san ki kar in kasa, umarnin iyayenki ba za ya cutar da ki ba. So akwai zafi waya ji an misali tashi, ko kuma lokaci ɗaya an kayyade faruwar shi. Yasa na masu na kagune kamar mai zubin dashi, jira na keke ban amsa da kanki karki ya fashi. Ya zumunta ɗin Allah ne, shi kuma so wakin ra'ayi ne. Duk tsananin kamun da ya yi maka baka karɓar shi ba shi. Ya kila mun ce mun ni soyayya, ya ki amince mun ni tarayya. Tsakaninmu da ke da alaka, ko ba so akwai fahimta. Iyayenmu su ne sanadin haɗuwa ta da ke. Samu sa'arinka ni ba na ra'ayinka. Zumuntar mu alkhairi ne, amma so zaɓin zuciya ne. Soyayya da kai ba zan yi ba, sanya wannan a ranka. Ka bar zancen za mu yi tarayya, zumuncin mu kar ya zama kiyayya. Tsakanina da kai da karamci, zubar da mutunci. In ka sake furtan sauki barka ka tambike. Babare ne ni bagare ki dan uwa.